Yawwa. Siyas nawa ba? Ya wannan cinyan ba. Wane? Kai. Ya wannan ne? Ya wannan ne? Zuwa da Libya. Ha? Bawan Allah ko a tsaye ne wannan ba za ka dubu. Nawa ne gaskiyar ka? Da gaskiya? To ba matsala ka dubu da Libya. Za ta kunna mana. Ni zan tafi yayi. 400. A gabanin sun siya duka zan kai. Karkaci. Kama ya. Bari mana. Bawan Allah ba. To na bari. Wai ba na sayarwa bane? Kawo dubu da Libya kai. Kai da ka ta 400. Aiwa. Malam za ka tsaya ka karɓi naman. Duka ka karɓar duka na baka. Ka sayar 400. Duka na baka karɓar kyauta. Ka sayar 400. Na baka kyauta. Na ce ma 400. Na baka kyauta nake wannan play ne. 400 na ce ma. Na baka kyauta ne. Kamar kudi ka. To karike. Wannan me? Karike. Na rike. Kai. Ka dauka. Zan dauka. Ka dauka to. Naman a dafe yake kwaɗanye ne. A dafe ne ko soyayye. A dafe? Zan ci? A'a, ka dauka na ci a kanka. To, ka tafi da abun kawai. Ka dauka ba. Ka dauka to. To, ba ka rika abin yanar zai tafi. Zan siya nama. Ka dauka. Yawwa! Maza. Yay! Yana guda. Ali. Ada us? Dengan kayus? Kembali mana? Wallahi kai wannan. Kai ana mika mai rawa ana mika da bindiga.